ɗaki yake kwana don ki sani yar bawa. Babu kamar ki a mata wannan ai tabbas ne. Soyayya jigon rayuwa gashi a zuciya kamar ruwa kullum sai ta hawa. DJ Daddy ya buge kowa na gano haka na yi dubawa. Ni yaya mai waka ne ya masan nake ɗan baba. Tsarin ku yana birge ni. This love is 111. So how tight is your love? I like your love, no be lie. Yaya da wasan hoha. This love is single. Baby girl, I say single. Soyayya alkawari na nan ma. Me and you go sit down forever. No thinking of quitting. Sweet mama, you too fresh. Any area we pass, we must talk our story.